Kwallon kafa wasan matasa. Ba faɗa ba ne ba, wasa ne. Kwallon kafa wasan matasa. Kwallon kafa wasan matasa. Abin jujubi da. Ciyar mage ba za ta nuna halarci ba. Mai riko na amana ba za ya nuna mutunci. Please. Kenan ka dawo ne. Wannan kwallon fa ba za ta dauka. Kamar ya. Abinda na gani ne Me ba. ka gani? Wallahi gidan soja. Soja ko taken Najeriya. Isaki. You only you waka come. Ya aka yi ne? Wallahi muna dan buga kwallo ne da dan hauro ta nan. Ya aka yi ne? To kai nan ka zauna. Dama kai ka je ko bol dama. Wallahi ka ce kuna nan kuna. Okay, yara sun je ɗaukowa yanzu za a rama. Bari a dan taya ko ba ka. Kara ka da muka kara da amma wallahi a ɗin ka. Na kwallon. Baba yanzu za ka maka kaka da mu. Ba mai baldin sama. Wallahi ashe dama kai ka je. Wallahi muna da mu. Kin san yau na ce bari mu dan ɗara ta mola saboda a cikin Shi ne ka je. You only you waka come. Officer, sai kom ya. Dan girman Allah ka ya. Okay. Sorry sir. Okay, I'm very sorry sir. Let me send that for response. I say I'm sorry sir. I'm not the one. No, I'm sorry sir. Now, Sorry officer. you get mine. You get mine. You get mine. Yeah, na kawo. Roller for ground. Roller. I tell you. Roller. Sorry. Oyana. Roll. Oyana. Ayo.